Ga cikakken labarin abin da ya faru a kan sarautar jihar Kano. Ku biyo mu domin ku ji cikakken rahoton. Assalamu alaikum, sunana Abdul Ibrahim, ni ne naku kamar kullum wato 1000 TV. Ku biyo mu a cikin wannan tasha domin jin cikakken labaran duniya. Shugaba mai kusumbi ya janye tallafin man fetur, hakan bai hana 'yan Najeriya ci da sha ba, kamar yadda sarakuna da aka sauke a jihar Kano. Sarki da yake ci a da wanda aka cire aka naɗa sauran sarakunan. To yanzu dai an dawo da shi kan mulki. Sannan kuma wasu suna ta ce a kan cewa bai kamata a ce an sauke duka sarakunan ba. Ba a sarki 10 a gari ɗaya. Dole sai dai a yi sarki ɗaya a gari ɗaya idan dai ana son zaman lafiya da kwanciyar hankali. Wannan shi ne burin wasu 'yan ƙasan. To amma ni ina ganin cewa mutanen da suke wannan maganan saboda ba su san kansu ba ne ko kuma ba san menene sarauta ba. A tarihin duniya gaba ɗaya ba inda aka taɓa sarakuna barkatai kamar irin Kano. Wannan shi ne ƙarshen wannan labarin. Ku biyo mu a labari